Barka da warhaka, naku ne M Sagir. Ina farin cikin sanar da ku cewa a cikin ƴan kwanaki masu zuwa zamu yi launch na trading campaign. Zamu ba da free signal a Telegram group namu na Bitkova Academy, wadda zamu yi strictly ne akan wato Bybit exchange. Wannan campaign ne wadda mutane da dama za su yi winning na cututtuka da dama, kun san. Ana wuta, me kake bukata kai a yanzu? Kana bukata kai abu guda biyu. Ka tanadi USDT naka, ka tanadi dukiyanka da ke nufi. Sannan kuma ka shiga Telegram group na Bitkova Academy, inda zaka samu section da ake kira Signal. A nan ne zamu na dropping na Signal namu, wadda duk coins suke akan Bybit, wadda kuma ta cewa mu spot trading muke, ba ma future trading. Kar ka bari a baka labari. Au, na manta kana bukatar data. Ina sauraron ku a group na Bitkova Academy. Thank you.